maki bani kukan miya. Aisha. Wa alaikum salam Maryam. Na'am. Sannu da zuwa. Aisha, me ke faruwa da ke? Cikin canja. To ba dole ba kawata. Duk yara sun hana ni saka kalle ki. Kalli yadda kike kyalli ba ki zufa Maryam. Kullun kaman sabuwa amarya. Ke ma kin san dalilin haka. Na farko dai ni ina ba da tazarar haihuwa tsakanin ƴaƴana. Sannan kuma na sha fada miki ba da tazarar haihuwa. Na sa kuruciya da koshin lafiyar uwa. ƴaƴanki su kumari da samun ingantaccen ilimi. Allah ko Maryam, sosai ma kuwa. To yanzu yaya zan yi? Lokaci bai kure miki ba. Akwai zabi da yawa. Misali akwai allura, bayar magani, in kin dantse ko kuma zoban mahaifa. Za su iya baki shawarar tsarin da ya dace ki haukai da zarar kin je wajen ma'aikatan lafiya. Na ku gode kawai. Wannan sako ne daga hukumar lafiya ta jihar Kano tare da tallafi daga IDPRO Africa da kuma FAME.